Ana magana aka kai kurewa tun yanzu kai shura kai ka kure a kauye sannan kai ka kure a birni kai ne maganin so kake sa su cikin tunani wasu na jin na ta nema wai muryar su ta yau kamar ne dan baiwa ai ta ka kawo ta yi tunani bugugi sawa ya sauka rijiya ko sai da guga da mu je na waje na zaki babu kamar ka kudin arewa mai taimako ne bai yi wa al'umma ne kai ka zamto kisan zaki boda kuda bai tabawa kai ka zamto turmi abuga abar karimi wa irin maka namiji kai ne mai kulawa sannan a kai da gwarzo wasu na ta kiran ka tozo sun ne mun gwani dole ne gwanin mu muke yabawa alkairi na ta sauka damuna har ma da kaka Rara kai ne mai taimakon mutane to uwar ka gane wane rarara ku gane sai ya zan uba a gurin aljanu har mutane kuɗi bai ki kari ba in ka babu ba za mu raina ba ka san to fitila rara kai ne ke taskawa ga wasu na ta kokawa wai dan kai ne ke ta badawa to su ma su bayar ma in dai nasu ba za ya kare ba Jirgi kai ka kwashe su, kago kai ka boye su Ba a ganin ko nasu domin naka ake ta dubawa To Abdul ko sunana ne, gari na Kano gari na ne Ni ma na yi ma baituka domin kai ne ka dacewa Daji ba a ma kyauye, a gidanka a samu mu tare Ba zai ja daga iman wasu gari kai mun kalasawa Ta ranar ka hutun nan kauce ga kwaji gwanan mahaddaci na Qur'ani kuma kowa ya kusan wannan to kun ji kidan gwani kun ji kidan sagiwa to zauna nan ga dakkan murarara kai ke tsawa profesa kake jami'ar waka kai ke da baiwa rara kai ka kare girma girman ka yana ta girma Allahu ya kare girma rarara barka da fama to barka da hawa sauka ina kare gaishe ka domin kai ne gwani na kai to kai ka sa su gudu mai ta kama ne da manzon Allah mai cika alƙawari kowa yana maganar ka president na mun ta tenta to kai ka sa su gudu kai ka ja su gaba mai ta kama ne da manzon Allah mai cika alƙawari bani sani dukkan abinda na sa a gaba to kai ka bani tini waka na rarara na rera kuma ni na dora gini Allah kala min ce mini in nayi ta sai ta yo zaga to kai ka sa su gudu rarara kai ka ja su gaba mai ta kama ne na manzon Allah mai cika alƙawari kowa yana maganar ka president na mun ta tinta tira abinci ka kara Allah an ba ga Fatima kakan Hassan Hussein sallallahu sanyo da sahaba shurafa uzu a cikin ibadallah sanyo da ni har da rarara domin mu zamto abun murge to kai ka sa su gudu rarara kai ka ja su gaba mai ta kama ne na manzon Allah mai cika alƙawari kowa yana maganar ka president na mun ta tinta mu muje dan amana ne duk wanda ba shi son ka na kawo ta kira shi sauna ne karwa shi ne kai ko ta baka asaya kone ne abban khalifa dan nagari dangin ku ba wanda mai kushe to kai ka sa su gudu rarara kai ka ja su gaba mai ta kama ne na manzon Allah mai cika alƙawari kowa yana maganar ka president na mun ta tinta
gari shi kwari mi a dasa shi a gyara a dona gari rarara ka samu tauraro kai ke ta haska gari da mi an waka a gashe ka batun ka muke ta dudduba ko kai ka sa su gudu rarara kai ka ja su gaba mai ta kama ne na manzon Allah mai tuka alƙawari ko waye na maganar ka president na mini ta tinta shugaba na waka ne Tubuna al'umma rarara kai ne ka goya ne babu kamar ka kudin hada da arewa in ana batun mai waƙewa to kai ka sa su gudu mai ta kama ne na manzon Allah mai tuka alƙawari ko waye na maganar ka president na mini ta tinta to kai ka sa su gudu mai ta kama ne na manzon Allah mai tuka alƙawari kowa yana maganar ga president na mini ta tinta to kai ka sa su gudu rarara kai ka ja su gaba mai ta kama